23 ga watan July 2024. Taken bidiyon namu shine Dangote a hannun azzalumai. A kaf Najeriya babu inda ba a san Dangote ba, kuma babu inda ba a san kamfaninkansa me yake a Najeriya ba. Shekara 2 suka wuce zuwa yanzu, Dangote ya haɗa kuɗin da ya tsallake dala biliyan 20 wajen ginin matatar mai wacce kaf ƙasashen Afirka babu kalarta. A ina kwana bayan ya gama ginin matatan mansa a 2023, har ya sa man fetur ya sako a shekarar da muke ciki 2024, kuma ya niyan cewa bayan gas ya sauka fetur ma zai sauka. Ya gamu da matsaloli da sharance-sharance da gwamnatin ƙasar mu ta Najeriya, abinda dama gwamnatin ƙasar ta saba kenan, sharri. Ya gamu da sharrin NNPC da oil mafias akan cewa ba zai fitar da mansa ba sai a yi da suke so, wato yayi tsada. Shi kuma ya ce zai sanya adadin kuɗin da zai fitar da man shi domin 'yan ƙasa su samu sauƙin yanayin halin rayuwa da ake ciki. Wannan hakan kuma zai sanya oil mafias da NNPC da sauransu makarbar gwamnati kuɗin da suke samu ta hanyar shigo da mai da ƙasashen waje zai yi ƙasa. Sun umarce akan cewa sai ya yi yadda suke so ko kuma ya siyan musu, kuma alhalin ba za su iya siya ba. Wani gwamna ma a Najeriya ya fito ya ce gaba ɗaya matatun man Najeriya idan za a sai da su gaba ɗaya ba za su yi kuɗin da Dangote ya kashe akan matatar mansa ba, dala biliyan 20. Sun bi shi sharhanci a maganganun Dangote fito yana yi jiya a gidan jarida na Daily Trust. Kai kanka da kake talaka sai ka tausaya masa. Sai dai mu ce kasan Allah ya shirye ta, a janabiya ta gama lalacewa. Na gode. Bisalam.